Salamu alaikum. Yau zan kawo muku labari ne na wani gaye ake kiransa Khalifa. Khalifa shi ya fito daga wani gari ake kira Crypto. Wannan garin ana ɗan jin daɗi, komai na tafiya da kyau, suna da wuta da arziki da kuma gwamnatinsu na ƙoƙari da kuma security. A wannan garin shi Khalifa shi bai yi aure ba, bai da yarinya sai dai bin mata, ko kuma matan ma son shi suke domin ga ya nan kyakkyawan namiji. Mutane ma sukan mai tsaya su ce shi ba zai aure ba ya natsu, amma shi bai da lokaci. Abokinsa Hamza sai ya ce masa, kai Khalifa ka natsu mana, kai ka yi aure, ka samu yarinya mai kyau da za ku yi soyayya da ita, ku natsu ku yi iyali. Ya ce masa, ni fa ka ji Hamza, ba abin da ya dame ni da wani soyayya, ni kawai da ina jin daɗi da matan nan ne kawai. Wani soyayya da zai ɗaure ka a samu maka yara su takura maka, a shi bai yarda da wannan ba. Kawai ya samu matan nan su je su yi lalaci su ci gaba da harka. Ana nan wata rana sai suka je wani fati, babban fati da aka yi a garin nan. Shi kuma Khalifa ya fito ya ci gayunsa zai je farautan mata, kuma ya san akwai matan masu kyau da zai so a wurin nan. Haka yana zagaya yana tafiya sai ya hango wata yarinya mai kyau. Kai bai taɓa ga irin wannan yarinyan ba, ga ta nan tsayi, suma, kyau da kuma murmushi da narkar da zuciya. Sai ce ma Hamza, kai wace ce wacce nan? Ka ga yarinya mai kyau? Ban taɓa gan kyau irin wannan ba. Hamza ya ce masa, ka gani matsala na da kai kenan, ba ka gani ka bari. To ka ga wacce nan, kar ma ka je kusa da ita, domin ita ba ta bin maza masu bin mata, ita kawai mai hankali ce, in ba ka zo ka yi serious ba ruwanta da kai. Ya ce masa, kai ai ka banta da wannan magana, ni in kuma ai sai na samu kan yarinyan nan. Haka ya je ya same ta ya ce mata, ina gaisuwa, sunana Khalifa, me sunanki? Da ta kalle shi ta ɗan murmushi kaɗan ta ce, sunana Sultana. Ya lafiya? Ya ce, lafiya, son ki ne kawai nake yi, na ganki daga nisa na ce bari in zo in same ki. Ita ce sai ta yi dariya ta ce to ta gode, amma ta san shi kuma ta san yanayin shi. Ya ce, yanayi na wanne kenan? Ita ce, ai kai ne dan mata, mata na son ka, kai ma son su kake, ni kuma ba ruwana da irin wannan. Ya ce mata, haba dai, ai shiri ake min. Ita dariya ta ce to shi kenan, amma ita dai ya hankuri, ba ruwanta da shi. Haka ta tafi ta bar shi a wurin nan. Ya yi ƙoƙari ya yi amfani da hanyoyi daban-daban ya samo kanta, bai yiwu ba. Ya tura mata fulawa ne, ya tura mata chocolate, ya biya mata abubuwa, kawai dai gift daban-daban. Ita dai yarinyan nan Sultana ba ruwanta da shi. Kamar wasa abin da ya fara damun shi, ya ce baya ma iya bin wasu mata kuma, kai har ma cin abinci ma da ma fita ma bai mashi daɗi kuma, kawai shi dai Sultana ne ke zuciyarsa kawai. Haka je samu ƙanuwarsa ya ce mata, shi fa ga matsalan da yake ciki, yana son wata yarinya amma ba ta son shi, wai ta san halin da yake yi a gari, amma shi dai yanzu ya canza, ita kawai yake so. Sai Zina ta ce masa, kai Khalifa, ba ka san cewa duk abin da kana yin nan ba, kana kone zuciyar mata ba? Abubuwan da kake yi ai ba wai yana da kyau ba ne, yana ma mata zafi, kai ma ka ji ya suke ji idan ka yi amfani da su sai ka jefa su. Magana nan ya taɓa zuciyarsa, sai ya gane duk abin da yake ma matan nan akwai zafi. Haka dai ya gane cewa ashe ya yi ta kuskure. Duk mace da ya gani da ya taɓa amfani da ita ya samu ganinta sai ya bata hankuri, ya ce gaskiya abin da na yi maki a da bai dace ba, ki yafe ni. Sai dukansu suka yafe su, suka ce ba damuwa. A hankali
ita sultana ta ji labari cewa khalifa fa kamar ya canza, bai bin mata kuma har ba hankuri yake ma matan da ya amfani da su da. Yana nan yana ta binta yana roƙanta. Haka dai ta ce to bari ta gwada ta gani. Haka ya ji daɗi, duk ya ci gaba da nuna mata soyayya da kuma yana nuna mata kauna, kuma ya ijiye maganarsa cewa da gaske ba zai cuce ta ba, kuma ya daina bin mata, kuma haka abin ya faru. Haka suka yi aure har suka samo iyali suka ci gaba da zama. To, na gode da kun tsaya kun ji wannan labarin. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribe a channel ina domin akwai labarai masu kyau da suke zuwa kuma. Na gode.